Damuwa bata sauya shi rayuwa duk ranar bakin ciki. Wannan wani irin kallo ne kake mun ko kifta ba ka iya? Anwar ko dai canja maka ne? A koda yaushe ba ni da burin da ya wuce na ga na kasance tare da ke Khalisat. Kar ki ce yara muke da kallo, ki haƙuri. Kar ki ce na fiye kallo, ki haƙuri. Ina kallon ki ne saboda in sake samun wani sabon sirrin so a fuskanki. Kallon fuskan masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce. Ka fahimci rayuwa Anwar, shi san danka maka ragamar zuciyata. Ina matuƙar ƙaunar ka. Khalisat haka ce a zahiri da kuma baɗini. Alƙawarinmu. Na ji daɗin kalamanki ƙwarai da gaske Khalisat ina. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewa ni mai sa'a ne a rayuwa. Anwar, ina so ne maka wata tambaya. Ki faɗi kanki tsaye, ba ki da shamaki da zuciyar Anwar. Sai dai kuma ban san yadda aka ɗauki tambayan ba. Fahimtar da take tsakaya da ke ta wuce misali. Ba zan taɓa jifar ki da wata mummunan kalma ko manufa ba. Dan Allah Anwar, me yasa kake so na? Ni kaina ba zan ce ba. Saboda me Anwar? Saboda lokacin da soyayyar ki ta shiga cikin zuciyata ba shawara ta yi ni ba, kuma haka bai ta yi shawara da wani ba. Allah ko? Kwarai kuwa gashi a halin yanzu ta yi girman da ba zan iya raba kaina da ita ba Khalisat. Ina so ki ɗauka a ranki adadin son da nake miki tamkar adadin ruwan maliya ne. Ni ma ina matuƙar ƙaunar ka. In akwai abin da ya fi ruwan maliya ma, ina son ka sama da haka. Shi so inda shakuwa menene ma ba a yi ba. Duk lokacin da yake tare da ke sai in ji zuciyata ta koma empty tamkar na sabon jariri. Tun da na taso na mallaki hankalin kaina, na gane cewa ba ni da wani abokin rayuwa in ba kai ba. Ba na so in rabu da ke a rayuwa ko da ko a ce na daƙiƙa guda ɗaya ne. Duk bayan sakan da kuma wani minti da awa son ka ƙara ruruwa yake a cikin zuciyata. Ba ka tunanin idan son ka yi ci gaba da ruruwa a cikin zuciyata, anya ba zan iya hauka cewa ba? So baya taɓa zama hauka Khalisat, musamman ma irin tawar taki. Shi yasa nake alfahari da ita, nake takama da soyayyar mu Khalisat. Soyayyar mu babu ɓacin rai, babu damuwa, kullum sai tarin farin ciki da walwala. Kai ne malamina, ba ni da wanda ya fi ka a rayuwata masoyina. Khalisat, duk waɗanda suke kushe so sai na rena su saboda ba san menene so ba, shi yasa. Gaskiya ne, makafi ne ko da suna gani, haka kuma kurame ne ko da suna ji, sannan kuma wawaye ne ko da suna da hankali. Yanzu kuma sai yaushe mu sake haduwa. Idan kana faɗar haka kana kashe min zuciya, sai in ji tamkar ba za mu ƙara haduwa ba. Haba Khalisat, ko da a ce na tafi tamkar muna tare ne, domin zuciyata da ruhina suna tare da ki. Zan bar ki ne kawai Khalisat domin ki taya umma aiki a cikin gida. Za ka dawo anjima? A Ban gane ba. ma'ana ba zan dawo a zahiri ba, amma a baɗina ina tare da ki. A ina kenan? A cikin zuciyata. Ina son ka. Ina son ki. Alƙawarinmu damuwa. So ba ƙarya ba ne, kamar inda rayuwa ba ta yiwuwa sai da soyayya. Idan ina tare da kai sai in ji tamkar sarauniya, idan kuma bana tare da kai sai in ji kewarka ta mamaye zuciyata. Alƙawarinmu
ya canza rayuwa. Wace irin soyayya ce wannan? So kamar almara ya barko da jijiyoyin jikina, yana so ya kai ni duniyar mahaukata. Ikon Allah, yau nake ganin sabon salo. Umma me kika gani? Gidanku na ce, kin san sanda na shigo ko kuma kin san a halin da na same ki? Umma, duk abin da kika gani wallahi ba laifina bane, laifinsa ne. Wa? So mana. So ko hauka? Haba Umma, ya zaki kalli so ki aibata shi da kalmar hauka. To idan ba hauka ba, me kun ki zauna ki rika gode wa Allah kina salatin annabi, amma sai ki zauna ki ta sambatu? Ki taya mu da addu'a Umma. Wallahi ba zan iya rayuwa ba, dole sai da shi. To Allah ya bakku tare, amma na soyayya tana ruɗa ni kwarai da gaske, kamar babu rabuwa, babu mutuwa, babu sababi. Allah dai gwada min ranar aurenku da ke da wannan anwar din. Amin Umma. Tun da muka zauna da kai a nan gudun kake ta magana kalisa irin wannan su haka kamar za ka haɗiye ta kamar da ita ciki? Jamil, duk yadda kake ɗaukar soyayyar mu ko kake misalta ta ko kuma kake auna ta akan mizani to ta wuce haka. Jamil, ina son kalisar ne tamkar da numfashi, ina son kalisar ne tamkar uwa da ɗa. Jamil, ina son dakata Sharuka, kada ka susuce mana. Susucewa? Ana gama susucewa kan kalisar Jamil. Anwar, ƙwarai kuwa Jamil, ina so ka shiga duniyar masoya, ka san menene so, sannan sai ka yanke min hukunci ka gani ƙorafi ya kamata ka yi min ko kuma ka jinjina min. abu ɗaya nake jiye maka a cikin soyayya. Me wannan? Yaudara da butulci. Ina so ka yi min ƙarin haske akan maganarka. Yadda ka luluka a cikin soyayya Kalisa ce, shi ne nake jiye maka ta yaudare ka, domin wannan abu ne kankani a wajen mace. Ba dai Kalisa ɗina ba, domin Kalisa ba irin sauran matan da kake tunani ba ne. Kuma ina mai tabbatar maka cewa nan ba da daɗewa ba za ka ziyarci gurin ɗaurin aure da Kalisa. Ina jin haka a raina. Allah ya kai mu lokaci. Yanzu ka yi magana. Jamil, ina son Kalisa. Ka ci gaba da sani. Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya. Kin fi koyaushe kyau Kalisa. Allah ko Aiman. Shin anya ko kin kalli madubi kafin ki fita daga cikin gida? To me amfani kallon madubi na bayan ga ka? Allah ko? Ga gaskiya ga rantsuwa, ai abin sai maka yawa. To shikenan, yanzu sai yaushe. Ka ganka ko? Me kuma nayi? Kai da gidanku har sai ka nemi izinin zuwa ko kuma izinin dawowa? To aiki sarauniya ce. Mai karfin iko. Mai dakaru da yawa. So kike na zo ban nemi izini ba? Ai mun hukunci? To in hanni sarauniya ce ka kuma da wani suna ya kamata a kira ka? Bawanki mana, me miki hidima? Don Allah ka daina wannan zancen, kar ka sa jini na ya hau. A'a, jininki ba zai taɓa hawa ba. Saboda ne? Saboda kina tare da maganin hawan jini. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Illar so bakin gani takan haifar ita wasuwa. Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alƙawarin Yaya anya lafiya, me yake faruwa? Ban taɓa ganin ka a cikin irin wannan yanayin ba. Zuciya na ƙuna take. Zuciya na ƙuna take Anas. Zuciya na ƙuna take Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwata Anas. Subhanallah, me ya faru? Ta ci amanata. Ta ci amana na Anas. Ta yaudari zuciyata. Khalifa ta ci amana na. Kalisat. Khalisat.
Kalisa ta kace yaya? Da ido na ganta. Da ido na ganta Anas. Ita da wani a kofar gidansu. Sun luluka duniyar soyayya. Ba sa ji, ba sa gani. Babu abin da suke ganewa sai iyakansu kawai. Anya anti Kalisa za ta iya aikata ma haka? Za ta iya mana. Wai gaya ba za ta iya ba. Gashi ta iya. Ya, kai haƙuri don Allah. Komai zai zo ƙarshe insha Allah, ka kwantar da hankalinka. Ba na so ka dinga jefa kanka a cikin irin wannan yanayi. Allah yana tare da mu. Zuciyata za ta iya bugawa a kanta. Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Gashi ta aikata min Jamil. Domin ni gano ne ba jiwo ba. Da ido na ganta. Duk lokacin da na rufe idona murmushin ta kawai nake kallo da ita da wannan tsinan nan. Gaskiya Anwar, abin ya bani mamaki mutuƙa. Yanda ka yarda da ita, idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ba ta yi maka adalci. Jamil, na ɗauka cewa Khalifa ta mata da sauran mata. Ashe abin ba haka yake ba. Ashe duk halayensa ɗaya ne Jamil. Duk yanda kake tsammanin mata sun wuce haka. Tabbas Jamil, ina da magana gaskiya ne. Sai ya tabbatar da maganan domin ga lamarin ya tabbata a kaina. Yanzu kana nufin ka ce so ya juya maka baya kenan? Ka yarda da cewa so ya baka kunya kenan? Suya na iya Jamil. Ya zan yi tun da aka kaddara ta zo. Allah sarki malamin soyayya. Wallahi sai na ji tausayin ka duk ya kama ni. Jamil, dariya fa kake min. Dariya kake min Jamil. Na gode. Allah sarki abokina, na lura kana son Kalisa sosai, amma me yasa lokacin da ya ganta da wannan ba ka ƙarasa ƙofar gidan nasa? Haba Jamil, ba zan iya jurar ganin Kalisa da wani suna tsaye ba. Kafana ba zai ita take zuwa gurin inda take ba. Kuskuren ka kenan. Abin da kake nufi ya zama lalle ya kasance gaskiya ba. Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Me kake nufi? Ina nufin ka yanke mata hukunci cikin gaggawa. Kai haƙuri, ka cire damuwa a cikin ranka, ka nemi abinci ka ci ko inganta lafiyanka. Anas, yanzu me mafita? Ba ni da nutsuwa Anas. Ina cikin rudani matuƙa. Haba kai ne gaba da ni. Ka fi ni sanin amfanin lafiya da kuma ingancinta. Don Allah ka daure, kakka bari mu rasa ka. Na sani yaya, shi yasa nake so ka rike haƙuri da addu'a. Na san ba za ka taɓa yin nadama ba. Alƙawarin Ba zan iya ba Anas. Ba zan iya ba wallahi. Yaya, lokacin da ka gan su tare, ka ƙarasa inda suke, ka ji abin da suke faɗa? Har tambaya na ma kake dalili? Bayan ka san cewa ina da zafin kishi, ƙafafuwana ba za su iya ɗauka na zuwa gurin ba. Ba za su taɓa iyawa ba Anas. Kowace rayuwa tana buƙatar buɗaɗɗen kalmomi, domin ita kanta rayuwar kamar littafi take. Sai ka buɗe za ka fahimci abin da yake cikinta. A shawarce ina mai baka shawara da ka tilasta zuciyarka zuwa wajen Anti Kalisa domin ta zayyana maka abin da yake ƙoƙarin haifar da matsala a tsakaninku. Ka daure yaya ka ji, domin hakan shi kaɗai ne zai haifar da sasanci a tsakaninku. Na gaya maka, ba zan iya ba wallahi, ba zan iya ba. Haba yaya, kai fa namiji ne, bai kamata ka zama rago ba. Yanzu babu wata mafita ne sai hakan? Kamar wacce iri kenan? alƙawarinmu ya canza rayuwa. Wallahi bro da kaina ya kulle. Da kawai nake nema shi yasa na kira ka gidan nan. Kake damu, zan baki mafita. To faɗa
faɗa mafitan mana. Saurin me yake yi? Ai komai na rayuwa yana son nazari da tunani. Ni fa so nake kawai a yi a wuce wurin. To sarkin azarbaɗi. Ka ga laifina? A ko ɗaya. Ka ga broda. Ni fa mafita kawai nake nema. Ba na barin kaina ya kulle. Kuma duk wacce ta samu da ita zan yi amfani. Ya labarin mutumin nake ne? Amur kenan. Kina da wani bayan shi ne? Jiya dai bai zo ba, an ban sani ba ko yau zai zo. To ai ni abin ne ban mamaki. Me yasa kai mamaki? Da in dai aka kira sunan Anwar, farin ciki da annishuwa ne yake lulluɓe fuskarki, amma yanzu na ga kin canja. Ban jin daɗi ne brother, kai mu je a raka ka. To in ce tsame za mu ci. Anwar, an wuni lafiya? Ba lafiya ba Khalisat. Jiya yadda na ga rana haka na ga dare, ko bacci ban iya ba. To me ya faru? Khalisat, jiya na ga kofar gidan nan na ganki da wani. Wane ne wannan? Khalisat, tambayan ki nake, waye wannan? Ka yi haƙuri Anwar, na ɓoye maka wani abu. Me wannan kika ɓoye min? Wanda ka gani da shi jiya, saurayi na ne, kuma an sa mana rana da shi. Nan da wata ɗaya za a yi mana biki. Khalisat. Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alƙawarin